Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina farin cikin gabatar muku da tattaunawa tare da shugaban kamfanin Afuwa Welding Works Limited a hanya daban-daban. Sunana Khadija Abdullahi Ali, wadda nake farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A daidai wannan lokaci da muka shigo shekarar 2024, a shekarar da ta gabata ta 2023, ka ziyarci ƙasar China kuma ka samu ƙarin idea akan wanda kake da shi a baya, sannan ka ƙara ganin fasahohi daban-daban. Shin a cikin fasahohin da ka gani a can, ko akwai wadda za ka yi amfani da ita a wannan shekarar tamu? A karo na biyu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kika ce na ziyarci ƙasar China, gaskiya ne na ziyarci ƙasar China, kuma bayan na je ƙasar China na ziyarci kamfaninnika daban-daban, kuma salon da muke yi mu je mu siyo inji wanda yake direct an yi shi don a siyar a duniya. To a wannan karan kuma sai na canja salo. Duk kamfanin da na je na siyi mashin sai na gaya musu cewa ni nawa da nake so in yi amfani da shi ga abubuwan da nake so a gyara mun, domin ina son shi mashin ɗin ya zama akwai bambanci da ragowar mashina. Don da cikin ikon Allah da a ce muna da wadatacciyar wuta da tallafi irin yanda su suke samu, mu injinan nan za mu iya kera su. To saboda haka tunda muna da ideas, idan na je factory din zan ce ga injin da nake so, amma ga injin da ga yanayin yanda nake so ya dinga aiki saɓanin yanda su suka tsara nasu, wanda yake da muna zuwa mu je kawai mu siyi inji ne kamar yanda aka yi standard wanda ake sayarwa a duniya. To amma a wannan karantun da akwai idon da zaka je har kamfanin ka zauna da injiniyoyin ku tattauna, to na fito da salon cewa sai ma na gaya masu cewa ni ga yanda nake son injina ya aiki. Kawai abin da yake faruwa shine ya zamanto cewa an ƙara maka wani price akan nasu, kuma cikin ikon Allah a wannan karan akwai wani injiniya da muka tattauna da shi a wani gari da ake kira shi Jajon. Bayan mun gama tattauna na ce ga mashin ɗin da nake so, ga yanda nake so ya aiki, ba exactly yanda suka ƙera shi ba. So da ya tsaya matsayinsa na injiniya ya kalli tunanin da na zo da shi ya burge shi, har yake cewa yana gayyata ta in dawo China mu zauna mu dinga ƙere-ƙere. To cikin ikon Allah na ce masa ai yanzu mu nauyi mana yawa, kuma muna buƙatar mu bunƙasa tunanin matasanmu da suke especially a arewacin Najeriya. Shi ma idan da zai iya ya zo Najeriya mu zauna mu ci gaba da aiwatar da irin wannan ayyuka. To wannan dai a takaice kusan albishir ɗin da za mu yi wa mutane kenan a cikin wannan sabuwar shekara ta 2024. Insha Allahu za su ga ayyuka kala daban-daban. Domin abin da isa a wannan karan muka na fito da wannan dabarar shine, da yawa mu al'ummarmu wata irin al'umma ce wadda take kafin ta karɓi abu yana da matuƙar wahala, kuma sannan akwai wasu ɗaiɗaiku a ciki. Mutum zai zo tare da kai kana harka, ya ga irin mashin ɗin da kake aiki kawai sai ya ce bari ya je ya siyo mashin ɗin. To kaucewa irin waɗannan abubuwan sai na fito da wata ideas cewa to tunda haka ne bari ni in je in sa ƙera min mashin ɗina, ko da ka zo ka gan shi directly ba za ka iya zuwa ka je ka ce a yi maka wannan mashin ɗin ba, matuƙar ba za ka iya tafiya ka je ka tattauna da injiniyoyin suka kawo idea ka ba. To wannan dai a taƙaice kenan da ya sa muka fito da irin waɗannan abubuwan. Kuma ba wai ka zo ka kalli injin ka je ka siyo shi ne matsala ba wannan ba ne. Kamar ni yanzu tunda na taso a rayuwata ba ni da wani abu, ina da business daban-daban, amma kuma babu inda na fi zama da kaina kamar wannan kamfani. Ina da abubuwan da nake yi na business daban-daban, amma inda na fi zama, inda mutum zai zo ya same ni shine a wannan kamfani. Domin ni a nan tunanina yake
a nan fasaha ta take, a nan duk wani abubuwa da nake ƙauna irin na ƙera ƙarfe ya fi. Wancan business wani abu ne na neman abinci, za ka iya yin sa a waje ka sa wakilci. Akwai kuma business ɗin da za ka iya aiwatar da shi ba tare da ka je wurin ba. To duk ana yin irin waɗannan abubuwan, amma dai inda za ka zo ka same ni a wannan kamfani da yawa ma mutane za su ɗauka nan kaɗai nake da business, wanda yake a zahirin gaskiya ba haka ba ne. Wannan ita ce harkar da na koya tun ina yaro, ita ce harkar da na sani. Kullum sai nake ganin cewa to bai kamata kawai dan ka zo ka ga ina harka, ka ga da injin da nake aiki ba, kawai ka tafi ka je ka ce a bari ka je ka siyo irinsa ko kuma a wannan. Shi yasa kawai na ce to mu dai China daman gida ce, bari mu je mu sa a kera mana irin injinan da mu za mu zo da su, wanda yake in ma ka siyo za ka zo ka tarar akwai abubuwan da mu mashinan mu suke da shi wanda kai naka babu. To wannan dai kusan a takaice kenan, duk da yake ba wannan ne karan farko da na sa aka kera mai inji na wani kaina ba. A cikin kamfanin nan akwai injin da ni na sa aka kera shi, suna nan da yawa. To shi yasa yanzu gaba ɗaya na riga na yanke hukuncin cewar duk injin da zan siya insha Allah ko da wani yana da irinsa, in ya zo sai ya ga akwai bambanci da ni nawa da zan zo da shi in Allah yarda. Wannan kusan a takaice kenan. Kuma muna wa duka al'umma na duniya da Najeriya especially da Kano garina barka da shigowar wannan shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan lokaci. To kamar kullum dai kun san shi wanda ya iya din ya huta ne, in ji masu iya faɗa. Dama an ce fasaha ga mai ita jari ce. Wannan shine ƙarshen tattaunawa tare da shugaban wannan kamfani na Afuwa Welding Works. Ina fatan sai mun ƙara haɗuwa a shiri na gaba tare da ni Khadija Abdullahi Aliyu, nake muku fatan alheri a kowane